Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fitaccen shahararren jaruma ta shirya kan fina-finai masana'antar Kannywood, wadda ba kowa bace face Fati Washa ta cikin shirin fim ɗin Labarina da kuma Manyan Mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kafin mu tsandama cikin wannan shiri namu, zan so idan yau ne farkon zuwanka a cikin wannan tasha tamu da albarka, ka daure ka yi mana subscribe da alamar sanarwa. Ta haka ne zai baka damar da zarar mun ɗora sababbin ayyukan za su zo mu kai tsaye da zarar mun ɗora. Sannan ku daure ku yi lakin da shiya na wannan bidiyo domin yan uwa musulmai su samu faruwar wannan yanzu da safiya yau. Mun ci karo ne a wani posting a sashen Facebook yanzu ake ta yada jita-jita akan mutuwar wannan jaruma wato Fati Washa. To ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon don ganin gaskiyar magana akan abin da ya faru. To masu sauraron duba da la'akari akan social media, za ka ga ana ta yada ƙarya da jita-jita da abin da ya faru da abin da bai faru ba ana yadawa. To a wannan lokacin wannan labari kuke gani labarin ƙanzon kurege ne. Yanzu nan aka fasta wannan ƙarya a sashen Facebook. To masu sauraron sai dai mu ce Allah ya kyauta kuma Allah ya kiyaye gaba da masu yada irin wannan abu. Muna godiya sosai da kasancewa ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Muna godiya, mu haɗu a lokaci na gaba.